to ladubban shiga ɗakin ango na farko wajen iyalinsa, wato lailatu zifaf shine first night da mai gida yake zuwa wajen iyalinsa da ya aure ta. To a musulunci akwai ladubba da aka karantar na zuwan farko mai gida zuwa ga iyalinsa idan ya aure ta. Wannan ladubba barin ba ku su kaman haka. Mai neman ƙarin bayani ya duba littafin adabu zifaf fi sunna al-mutahhara na babban malamin hadithi Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani rahmatullahi alai, daga shafi na 18, 19, 20, 21, 22, 23 da 24 yayi magana akan waɗannan muhimman ladubba da ya dace a rika yi. Kuma a cikin ladubban sai mu kiyaye, za mu ga abin da muka saba na al'ada akwai ababen da ba su da asali. A da idan mutum ya aure zai je ɗakin iyalinsa sai a yi tim ɗin abokanai wai za a raka shi, sai a je kamar mutane 10 ko 11 ko 12 ko abin da ya kama da haka. Ita al'ada, kalca da muka saba, asali musulunci yana halattar da kalca da bata ci karo da Allah ya ce annabi ya ce ba. Idan al'adar mu ba ta cin karo da karantarwar addini ya halatta, amma in ya zama ta yi fito na fito da addini to al'ada ana haƙura da ita. Mafhum? Tayyib. Amma da sai a ce za a raka ango wajen amarya, idan aka tashi sai a je a rika taɗi, har ma za a yi sayan baki a kaza an ba da naira kaza, har ma an aka yi rashin sa'a a samu wasu abokanan su yi ta kalmomin batsa a wurin sai a yi ta kalmomin batsa. Tun daga ranar an fara koran albarkan auren. Abinda sunna ta karantar, addini ya karantar, ranar zuwa wurin iyalinka na farko an ɗaura aure, maybe za ka je da safe ne, da rana ne, da yamma ne, da dare ne. 'Yan Najeriya zuwan dare suke yawanci, wannan duka kalca ne, yawanci diran dare ake yi, bayan isha tukunna ya gama tunaninsa sai ya kama hanya ya je. Amma a shari'a awa 24 shari'a ta halattar maka za ka iya zuwa. Idan mutum ya shiga wajen iyalin, yana shiga abinda zai na farko sai ya sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za ta amsa, amma ba dole sai ka ji ba, saboda yawanci mata idan suna da tarbiyya akwai kunya, kuma a lokacin tana cikin halin ɗarɗar ne, rashin sanin me zai faru. Bayan nan kana shiga sai ka kama goshinta haka ka riƙe. Zan ya kwatanta da aran ma? Haka sai a riƙe kanta haka. In ka riƙe haka sai ka ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alai. Ita ce wannan addu'ar, riwayar Abdullahi ibn Amr ibn al-As ne radiyallahu anhu, kuma hadithin ya cikin sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, hadithi na 2160. Sannan iya cikin littafin adabu zifaf da na fada na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, daga shafi na 18 zuwa har na 23 yayi magana akan wannan ladabin da sauran ladubba a ciki. Mun samu ladabi na nawa? Na biyu. Na uku, a ƙa'ida sai ya je shi da alwala ko ya yi alwala. Idan ya yi alwala sai ya wuce gaba, ita ma ta yi alwala, sai ta tsaya a bayansa, sai ya yi sallah nafila raka'a 2. Idan da rana ne sai ya ɓoye karatu, idan a dare ne abin da ya fi tabbata sai ya bayyana karatu, tana bayansa. Ladabi na nawa? Na uku. Na hudu, sai ya juya ya kalle ta bayan ya idar da sallah, yadda liman ke juya ya kalle mu, sai ya addu'a da Allahumma barik li fi ahli wa barik lahum fiya, Allahumma jama'a bainana ma jama'ata bi khairin ko wa farrik bainana idza farakta ila khairin. Wannan kuma addu'a ta zo a cikin karantar wanda Ibn Mas'ud ke koya wa tabi'ai da suka yi aure, cewa sunna ta karantar. Kuma da isallar da wannan addu'a sun zo a hadisi da cikin musannaf na Ibn Abi Shayba rahmatullahi alai, mujalladi na 3 namba na 301, kuma ya zo cikin musannaf na Abdul Razzaq rahmatullahi alai, mujalladi na 6 namba na 191. Sai ya karanta wannan addu'a da cewa, ya Allah ka mun albarka cikin iyalaina, kuma ka musu albarka a cikina ya Allah. Ya Allah, idan za ka haɗa tsakaninmu a kan wani abu da su, ka haɗa a kan alkhairi. Idan za ka raba a kan wani abu, ya Allah ta'ala, ka raba a kan me? A kan alkhairi. A wata riwaya ta musamman ta
Abdulrazak ta ƙara ce Allahumma barik li fi ahli wa barik lahum fiya, Allahumma rzuquni lahum warzuquhum li, shine ya Allah ka azurta su daga gare ni, ka azurta ni daga gare su. So mun samu ladabi na nawa? Na 4. Ladabi na 5 kamar yadda hadisin Asma bintu Yazid ya kawo, shi ma yana cikin littafin Adabu Zifaf daga shafi na 18 nan zuwa na 23, cewa ana so ango idan zai je da wani abun sha'awa wa iyalinsa, ko wani lemon kwalba mai daraja, ko wani nono da aka sarrafa mai kyau, irin dai wani abu na sha'awa da zai tabbatar da za ta yi sha'awan a ce an kawo mata wani abu. Don fiyayyen halitta da ya auri na Aisha radiyallahu anha ya je mata da wani abu da aka yi shi da nono, har ma ya bata ta ci karba, daga baya can sai ba wa Asma da ke tare da ita, sai juya sai ce mata khudhi hadha min yadi rasulillah, ki karbi wannan daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana tawali'u, amma a wurin in ka je in kada da wani sarauta tana kunya za ka yi fada, in kada ka ce karbi wannan daga hannun wawan sarki, misalin ita ce sarautar ka. In kuma kai wani yarima ne ko wani waziri ne ko hakimi ko wani abu, ce karbi wannan daga hannun injiniya. In kuma ustazai ne irin su ustazai, sai ka ce karbi wannan daga hannun aramma. To a lokacin sai ka faɗa karbi wannan daga kaza. Mun samu ladabi na nawa? Na 5. Na 6 abinda malamai ke karawa shine sai ka mata nasiha akan godiya ga Allah da ya hada ku da juna, ka gaya mata irin abubuwan da kake so da wanda baka so a rayuwa, ka kuma saurare ta, ka ji irin abin da take so da wanda bata so a rayuwa. Iya da matukar muhimmanci a wannan rana din, yadda ake kaunar juna, ake mutunta juna. In nasiha ta yi amfani, in aka rike ta, ba a wasa da ta daga baya, musamman ababe da baka so na yau da kullum, waɗanda ba wai haramun bane a shari'a, amma kai in aka maka yana cutar da kai. Mafhum? Tayyib. So waɗannan su ne irin al'amura da ake yi a ladubba idan mai gida ya je wajen iyalinsa. Wannan a takaice kenan insha Allah. So ga waɗanda suka sa aure a gaba, to sai su kiyaye. Na ga wani ustaz, an sa date ne ustaz? Na ga ustaz ya kalla, na san dai an kusa sa date. To Allah ya sa alheri. Na'am. Don haka